Allah ba bin sai Allah kuwa gardi kuma a wani dan jigawa ne wani alaji ne wallahi kai Allah ya ce zai zo nan Kano ma very soon to gaskiya ne ba mun salo muryarka jarinka muryarka jarinka gaskiya ne tun da sun isharar masallaci to ai dole za su ta kasuwa wannan haka yake ba ma ta kasuwa ba har coci sai sun share ni dai ka bar da su kawai Allah ba bin sai Allah kuwa amma ka san me wani abu da ya kamata ne ba dan yi mun ta shi kai baka gama ina kokarin lalibe bane ai kai matsalar ka kenan duba fa nake ji da dan wani dan canji nake tunani a jikina wasu da suka dan rage mun hukunto ma kake a to ai ka san tunda ana dan samun su ai ya kamata a rinka alkhairi ko tunda su ba za su yi ba mu sai mu karba mu rinka yi gaskiya ne shine ai a ci gaba da gashi suya kawai dai da ke ragowar ne kaga ragowar da suke ciki amma dai amincin dai da tsakanin mu da ke ta wuce wani kai rainuwa kuma baban gida salo muryarka jarinka godiya nake Allah ya samu dace ba magana farainuwa fa ka daina irin ba ka kada ni yawa abin da yasa na dan sa na sa dan ran na dan ban wasu tushushi liman din jin dan shakuna haka ne dan kuya yanzu ina zuwa ki ka gane yanzu wannan kuna da na dan lankaya maka ita ina jin a cikin ajiyunka ko karfa babu ai ta yi kaɗan da na shakunan kawai sai na zo na maka Bangis! Bangis! Can see you. Bangis! Dan juya mu wani. Warka ji boy ne ba wai ba yi magana. Haka kake? Eh na dan ya kaɗan.